Salamu alaikum. Barakan ku da yau Juma'a suba. An tasi lafiya. To ma dalla sannu ku da kokari mun gode kwarai da gaskiya kaman da tarbon da kuka yi nuna mun gode kwarai da gaskiya. Wanga tafiyan da muke yi tafiya ne na matasa. Zancen ku ne masu irin wanga haske. Abinda ke masu tafiyan mu shine muna so ko wace dan Niger ya kama sunan shi shi dan Niger din ne tunda ba mu san tun can ma gida mun fito da tarbiya ta kwarai a cikin gidajen mu kan mu zo nan wanga kasa wani abu ta shigo muna wani daudan duniya ko wani ya samu ka ya bata maka kokolwa ka shiga rayuwa wanda ba naka ba kenan can din iyayen ku in suka jiya ga tarbiyan da suka maka ka zo nan ka sake tarbiyan to gaskiya wani magana za ta fito baya wanda ba ta da dadi na biyu kaman shaye shaye don Allah matasha ku yi nisa da saye saye matasa wurin ku muke nemo karfi in kuna shaye shaye babu zancen karfi a wurin shaye shaye sai ya kaifa wurin da ba a san masa ba rana kai kuma in dai ka gani tafiya ta kai wurin da mutum zai ce in na sani ne to ta lalace dan adam bai tabbata in na sani abin ya yawo ba sai ya bata yake fadi wannan kalma kenan ku yi nisa da shaye shaye shi shaye shaye masala ce wanda zai kai wurin da mutum da kanshi baya jin dadin shi na uku bacin ruwan ga yawo banza ku yi nisa da shi abu ne wanda yana kawo mana masaloli da yawa ko dai ba ku zuwa kuna gani abin da yake faruwa a cikin net mutanen mu suna zuwa bacin ruwa su yi abubuwa wanda ba su da shawa kwatkwata ba su da kyawun gani kuma mutuwan da suke yi kowa yana gani duk sallah sai an samu matasan wadanda za su mutu cikin ruwan ga ba gaida ba dalili baka iya ruwa ba baka san ya ne ake yi ruwa ba kawai ka gani ruwa kawai don jin dadi kawai na rayuwa sai ka je ka fada a cikin teku ka raba kanka da rayuwanka tunda wanga kai ne ka raba kanka da rayuwanka ku yi nisa da ruwan kuma mutum yake zai hawa zirgi na ruwa yake turai zai tafiya do Allah da annabi matasa ku saya nan in Allah ya baka jine 100-200 ka canji jika 20 ka aika ma iyayenka da matanka ka fito zancen harakan turai rayuwar mu babu shi in ka je can ma wahalan ne dama gar nan tunda mun san wadanda nan suka bar mu suka hau zirgi suka je turai aka koma Niger kuma aka sake dawowa nan kenan can babu dadi in akwai dadi ba a yi wannan turne dole mutum nan zai zamna ku saya nan ku nemo abinda kuka zo nema Allah ya baku na hudu shine masala ta takarda dama can nike so in kai masala takarda don Allah ku yi kokari duk wanda bai da takarda yi kokari yayi gari kowa zai abinda yake faruwa cikin sa kamu a ce an yi kamun banza garma an ka kama ka kana da takarda in dai kana da takarda an ka kama ka lokacin ne an ka maka kamun banza amma muddin baka da takarda an ka kama ka ba maka kamun banza ba ku yi kokari takarda ku dole ne ba sai ka je ambasada ba yanzu akwai wakilai ku turo fotunan ku a wance can a muku takarda takardan ga da wance foto da yi takardan duka jine 20 ne sai wanda yayi maka hakin shi da zaka bashi kudin mota kenan ba dole ne ba sai kun je can ba bincika mutum ka ce baka da takarda kum ya ce ko da hanya ne an ka saya an ka ce mai ka bada ka ce baka da kifi baka da passport dinga kun zo nan ba ku yi su ba kartu na jini 15 consular ana yin su nan ka zo ka yi su a san kai ma dan kasa ne yanzu an ka ce kai dan Niger ne sai ka amsa to wace hujja zaka zama dan Niger in Hausa kace ji akwai masu jin Hausa in zabarmanci ke ji akwai masu jin zabarmanci wadanga kalmomi in fullanci ne in buzanci ne wadanga yare duka akwai su Niger kuma akwai su wasu kasaje to ya zaka sama sun ce ɗan Niger ne faso do Allah ai kokari a sa muhimmanci wajen takarda bukatan dan adam ya zama yana da takarda ko da aiki ake dauka yau in baka da takardan kirki sai ai kyamanka amma in kana da takarda sun san tabbat dalilin takardar nan sai a dauce ka in ma lalata ne za ka yi su dai don wannan takarda sai su dauke ka akan wannan takarda kenan ku yi kokari ku
ku sa himma ku yi takarda a sama kowace an ka tuntube kana da takarda ne zaka gwadi ka zama dan kasa baka zama dan kasa baka da takarda ko gida ma akwai karta na fami ko wasan da wannan ya duk shekara kuma sai an je wayo an du sai an yi kenan nan in ba karkon silan ga shekara yace yi to me yasa mutum bai fidiji na 15 ya yi shi kai suka kasa dubbai kan aikin banza baka yi takarda ba kana nan sai haka ba ya da cewa do Allah ku yi kokari ku yi takarda takarda yana da muhimmanci ko kiyama ma ai yana tambaye takarda ko ba tambaya mu muna ji dai ku Hausawa kuna ce Allah ba wani takardan su na hannun dama ba wurin gaisuwar rasuwa kenan kyan ma akwai takarda kenan ku yi kokari do Allah da annabi mutane ku yi takarru takardu yana da muhimmanci a cikin tafiyan dan adam mutuncin shi takarda muna so kuma a takarda kuma kala biyu ne akwai masu aure duk wanda ya kawo matan shi nan kasanga yayi kokari tun gida yayi takardan shi na aure ku yi kokari masu mata ku yi takardu na aure ba ta baka kawo mace ba ta takarda kai baka da takarda babu takardan auren kuma takardan aure nan in ba nan ne an ke auren ba ba mutum takardar aure anan amma muddum nan an ke auren ka je da wakilan yarinya da wakilanka sa amka takardar aure anan nan ne an ke auren amma muddum in gida ne kai shi nan ba mutum takarda ta aure amma ana bukata mace tana da takarda ko ba ta auren ba ai mai konsila dalilin konsilan nan in Allah ya ba ku karuwa in an ka je likita dalilin wannan konsila sai a rike shi a likita sai ta aihu amma muddin babu wannan takarda ba a rike shi kai ba ka da shi ita ba ta da shi ran da an ka kai ta likita za ta aihu ran nan za ka gudu ka ci ambasar za ka ta ya da rursa amma takarda matan kana likita bai da cewa wannan bai da dade kai makanka lokacin da za kana da hanya yi tun ba kai lokacin da wurin da za a maka ba ubangiji Allah muna albarka Allah ya taimake mu gaba daya Allah ya kama muna Allah ya ce da ka san mu gaba Allah ya hana muna addancin da ka gani ana yi babu ɗan Niger hannu ɗan Niger cikin addancin ga gaba dai in an ka bincika kashi dari ba a samu kashi daya wanda ɗan Niger ne duka addancin da ake yi kasashen waje suke zuwa Niger suna yin su ba mu da ɗan Niger cikin su babu hannu ɗan Niger cikin su kenan shi yasa ana so a yi takardu ku yi takardu a gane ku masayin ku assalamu alaikum wa rahmatullah.